Wato jama'a, ga labarin da yake trendy yanzu akan social media musamman a bangaren kasashenmu na kungiyar AES. Aka ce l'administration Trump envisage des actions militaires contre le groupe d'État islamiste IJNIM sur le territoire malien. Wato kasar Amurka tana so ta maimaita abin da ta yi a cikin kasar Najeriya, inda ta ce ta kai hari bisa ga 'yan ta'adda wanda ƙarya ne, bisa ga civilian ne ta je ta kai harin nan. Wanda har yanzu hukumomin kasar Amurka ba su fito da bilan 'yan ta'addan da suka kashe a lokacin da suka kai hari a cikin kasar Najeriya. Sannan kuma har yanzu hukumomin kasar Najeriya ba su fito da bilan 'yan ta'addan da aka kashe. Shiru kake yi saboda 'yan faran fulla aka kashe, shiru ne kake yi. Ai mun ga 'yan Najeriya sun fito su yi ta kuwa, su yi ta gayin cewa ga mun gani, kowa ya gani. Irin shi ne ake so a maimaita a cikin kasar Mali. Shin Mali ce ta gayyaci Amurka ta kawo hari a cikinta? Ko a'a? Amma ni dai abin da nake nan ga a cikin ra'ayina, Amurka hararen Rasha ne take yi. Saboda Amurka ta gane cewa Rasha da China su ne suke ba da ransanyen man ga ƙasar Iran, sannan kuma take kai hare-hare bisa kai ga bas militar na ƙasar Amurka wanda suke cikin ƙasashen Larabawa, kamar irin barnar da aka yi ma kasar Amurka shi ne take so ta zo ta rama a cikin kasashenmu na kungiyar AES. Yanzu dai muna jiran mu gani hukumominmu na kasar Mali ko kuma ce hukumominmu na kungiyar AES menene za su faɗa game da wannan harin da kasar Amurka take so ta kai a cikin kasar Mali. Allah dai ya samu dace. Wato albishirinku ga al'ummar kungiyar CEDEAO. Wato kungiyar CEDEAO suna so su fito da kudadensu waɗanda ake kira ECO en 2027. En 2027, l'ECO sera en service de l'espace de la CEDEAO. Wato 2027 ina ga wata 5 ne suka rage ko? Ai 2027 ga mai rai kamar gobe ne. Wato waɗannan kudaden ECO da an jima ana raɗe-raɗen cewa za a yi remplaçant CFA da ECO. A wancan lokacin Ghana da Najeriya su ne suka ce su ba su shirya su shiga cikin wannan kudaden ba. Amma yanzu kuma da Ghana da Najeriya sun amince da a fitar da waɗannan kudaden waɗanda ake kira ECO. To, mu dai ba abin da za mu cewa. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, saboda mu idan kungiyar CEDEAO akwai kudade waɗanda idan ka je kan nema za ka samu. Sai mu je babu ruwanmu, babu ruwanmu, sai mu je mu nemi kuɗinmu. Amma ko wallahi idan har ƙungiyar CEDEAO ta hido kuɗaɗen nan, AES ba ta hido nata ba, an ji kunya wallahi. Na rantsa da girma Allah, an ji kunya.